Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adamu Salisu daga sashen kiwon lafiya na Milas NG. Kamar yadda muka yi muku bidiyo na ɗaya na biyu akan malaria, yadda take shiga, me yake jawo ta da sauransu, to da yardar Allah yanzu za mu yi magana ci gaba akan wannan. Wancan karan mun yi magana etiology, yadda take shiga, yadda take wa hanta illa, yadda take kwaya jini illa, to yanzu za mu ga menene yake jawo ta. In ba a manta ba, na ce mana kowa a ran shi zai cewa ai malaria tun da sauro ne yake jawo ta, ai sauro ne kawai, sauro ne kawai yake jawo ta. Amma matsalar shine idan aka samu mutumin da yake da malaria ya kasance an je daukan jini, ba a yi wannan gwajin ba na malaria, aka dauki jinin mai malaria aka sa wani, daga nan ma in yana da ita a yanda ta dace, a yanda take da yawa za ta iya shiga jikin wani ba tare da an sani ba. Shi yasa in muka duba, saboda kwarewa asibiti da ake da su da ƙwararru, inda aka je aka ɗau jinin mutum za a sa wani, sai an yi gwaje-gwaje kamar na AIDS, na malaria, na hepatitis, na duk wannan sai an yi su, saboda kada a je gurin taimaka mutum kuma ya taso a bashi da wasu cututtuka da su jawo mai illa a jiki. Sai haka kuma wanda suka kasance Allah ya kiyaye suke ta'ammali da irin abubuwan shaye-shaye musamman na allura, suna exchange din sarinje daya na jijiya, shi ma wannan zai iya yiwa mutum yana da malaria daga wannan shi ma wani ya dauka. Saboda haka a kiyaye. Sai kuma diagnosis, za mu lura cewa kawai mutum in ana maganar malaria ba ana nufin kana jin jikinka ba daidai ba kawai ka tabi kai tsaye ka je ka ce a ban kaza ko ka nemi abin da yake so ka ce a'a, ba haka ake so ba. Idan mutum ya je gurin ƙwararrun ma'aikata ko idan mutum ya je asibiti, za a ba shi gwaje-gwaje. A gwajin za mu ga da akwai gwajin da kowa ya san shi, ana ce mai MP, ko za ka je kai na malaria parasite. To amma shi gwajin abin da mu sani ba shine gwajin kala biyu ne. Gwajin da akwai wanda za a je da microscope, wanda za a gani, wanda take iya ganin abu can ƙasa wanda ido ma ba zai iya gani ba. Ita za ta ga malaria, mutum zai haska ya ganta da idan shi, sai ya ga malaria a ga iyaka adadinta. To based on wannan ne za a zo a ce to yanzu malaria da muke da ita tana bangaren sashen sporozoid, yanzu malaria da muke da ita tana bangaren kaza schizoid, yanzu malaria da muke da ita tana bangaren kaza. Duk za a zo a sai a ga to shikenan wannan bangaren take, wannan maganin ne ya kamata ya kashe ta, amma wannan bangaren wannan maganin ne sai ai abin da ya kamata ya kashe ta. Wannan shi ne babban gwaji. Ɗayan karamin gwajin kuma shi ake kira RDT. Idan mutum ya je yana zuwa kawai za a ɗau jinin shi a fasa hannun shi, shi abin da za a duba shine kawai a ga, in ban manta ba na ce da akwai mai Plasmodium falciparum, to wannan ita kawai za a duba a wannan na ɗigawa a ga da akwai ita. Idan an ɗiga jini da akwai ita sai ya nuna, to based on wannan za a rubuta wa mutum ɗaya, biyu ko uku, za a ga plus. To plus ɗaya yana nufin cewa da akwai takaɗin plus, na biyu ya fi ƙarfi, na uku haka da za a ganta ita malaria. Wannan shine hanyar da ake bi ake diagnosing. To da akwai kuma wasu category na mutane wanda ba a san kwata-kwata in so samu ne malaria ta same su, saboda in ta same su, in za ta yi wa mutum normal mai lafiya illa ɗaya, su za ta iya musu 5 ko 10 ko sama da haka. Misalin mutanen shine da akwai wanda yake da sikila, bayan wanda yake da sikila da akwai yaro dan karami, bayan nan da akwai mace mai ciki, saboda matsaloli da dalili da shi. Kuma insha Allah a hankali za a yi video akan wannan, saboda a ga yadda za a kiyaye da yadda za a lura da wannan. Sai abu na gaba shine preventive measures, ma'ana yadda za a kare kai. Daga cikin abubuwan da mutum zai kare kanshi daga malaria, babban abu shine shiga net. Shine mutum ya tabbatar ya shiga net, net din musamman wadda take da an yi treatment ɗinta da insecticide, abin da yake kashe ma'ana sauro. To wannan zai taimaka. In an ce shiga net ba ana nufin ka ɗau net ka sa a jikinka ba kamar yadda ke sa bargo, a'a, in ka sa a haka, musamman idan ba insecticide din nan, ita wannan sauro zai hau kai kuma zai sa bakin shi kuma zai ya abin da ba a so din dai, kamar baka sa ta bane. Net mutum ka sa ta ne kana ciki, tana gefe, ba tana taba jikinka ba. Sai kuma na biyu bayan wannan shine mutum dole ya lura da mahallin shi. Idan da akwai ruwa, idan da akwai wasu abubuwa, sauro a nan yake kwanshi, a nan yake so gurin ya mai kyau, nan zai haihu. Saboda haka in ana so a kashe wannan in kwata da sauransu, za a yi dan zuba mai, wannan zai sa ba a samu damar da su numfashi ba, 'ya'yan su mutu, shi ma wannan zai taimaka sosai. Sai kuma sauransu da suna nan da yawa, kaɗan daga ciki kenan. Sai daga ƙarshe zan ba mu wani labari wanda insha Allahu ba zai wuce 'yan sakwanni ba ko minti ɗaya last. Shi labarin akan wata baiwa Allah ce da ɗanta. Sai ya kasance ɗanta ba shi da lafiya, zazzabi jikin shi ga dai haka. Sai take gani tun da zazzabi yake, me zai hana neman paracetamol ba shi.
paracetamol daga cikin aikin shi antipyretic ne, ma'ana yana saukar da zazzabi. Sai ta nemi paracetamol sai ta ba shi, sai da zazzabin shi ya sauka har ya ci gaba da wasa da yara. Alhamdulillah. Can bayan awanni kamar 8-12 zuwa 24 sai ta ga ya dawo. Haka take ta yi, tana siyo mai paracetamol na 10, paracetamol na 20 kullum, yana sha zazzabi yana sauka. Amma sai ta lura baya cin abinci, jikin shi ba karfi, ya rage wasa da yara duk da jikin shi ba zazzabi, tunda kwaisho ta ba shi magani. Duk da cewa shi zazzabi ba cuta ba ce, amma alama ce ta nuna cewa me cuta da akwai ta a jiki, saboda haka ana neman taimako. Idan mutum ya bada paracetamol zai tsaya, shi kenan an ajiye wannan zazzabin zai kwanta. To hakan ta yi har sai da ta lura wannan abin yayi yawa, ta dauka ta tafi asibiti. Zuwan ta asibiti da take sai aka ce ke kuma ya faru, ta faɗi abin da faru, sai aka ce kai ai abin nan da ya kasance kin yi, kin sa jiki ya daina bada alamar cewa zazzabi, saboda haka cutar tana ciki, kamar yadda na bayani dazu, kakkashe kwayoyin jini da take tana cikin kafin ta ankara wannan yaron ba jini a jikin shi. Allah ya kiyaye wannan yayi sanadiyar rasuwar yaron. Saboda haka a lura sosai, in mutum ba shi da lafiya je nemi wanda ya dace, ko ya je asibiti ko ya nemi ƙwararren ma'aikaci. Saboda haka godiya nake da sauraron da aka yi. Kada a manta a subscribe na ƙasa ko a danna ƙararrawa take ƙasa. Bisalam, na gode, a huta lafiya.